danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Yau da gobe inda kana ganin ana yi kawai kuma ka fita da wanda iya na rana ɗaya kawai za ka iya wani abu na cikinta. Yankin ne kawai kai da wuya ma a cikin shushi na yankin takalma kawai shi ne da wuya. Insha Allah shi ne kawai da wuya. Za a ga yadda ake yi, yadda ake zarga zaren shi kawai. Ba a wuni maga ba, insha Allah na gama zan yi koya maka. A rana kana ɗaya da irin takalman da kake polishi kake goge a rana. Gaskiya yana da yawan nan. Don za a tara ma kusan 10 ka ƙara gaba 5 ka je ka yi ka ga ai ba za ka iya haɗa takalman da ka yi aiki ba.